lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kamare ni? An mare ka ɗin. Da cikin lob. Na ga wannan wasan. Kalami hujja. Ya ana nuna ma ga gabas kana ga yamma. Babu wanda ya isa ya hana ni ɗaukar dukkan matakin da na ga dama a kan kuma. Kalami hujja. He set a trap, but he's always been a human being. He set a trap, but always tried to be a treasury. He set a trap, but never missing a premises. Kalami hujja. Wai ni mu tattara mu tafi asibiti duba ta a matsayin ka na abokin saurayin ka ba. Kalami hujja. Na tausayin masoyin da kwata-kwata ba sa jin daɗin soyayyar su. Maryam. Kake bada. 200. A 250 za ka ba. Wallahi masu yin cin ko kiran sallah yake ba za mu ba shi 500 ba. Daga nan zuwa fito da. To shikenan. Kai yanzu sai ka nemi mana arewa sauƙin. Kalami hujja. Kalami hujja. Kalami hujja. Wai kai dan Allah asiri ne yake da mu. To me kuma nayi da kalalabu wannan maganar sai ka lalubo wancan magana. Na daina. Da Allah zan iya zama? Oke ba matsala bismillah. Bana zaka ga wasu masoyin gaba ɗaya ba sa jituwa. Yau faɗa, gobe faɗa. Kwata-kwata ba su san me soyayya ba. Ce maka aka lalle sai na kula ka? Ko ni kaɗai ce mace? Oke ba damuwa. To yaya zami ko mu bari sai gobe? Ka yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin yin hakan insha Allah komai zai zo maka da sauki. To shikenan abubuwa zan iya karantawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalami hujja. Executive producer, Arewa Block Media. Producer, Adam Dore. And directed by Amin Lawal Arahus. 747, the young and the best director on the block. Kalami hujja. This movie will come to you on every Wednesday, 8 p.m. Kalami hujja. Stay tuned and watch. Ko yaya zan yi ne kalamai na su zama hujja a zuciyar Amal? Ina cikin waya da Aisha, na ji Amal yana ce mai shi kashe wayan ba za su samu fasali.